ko sai ki bar takalman naki anan wani yaro yazo ya wuce garin wuta an gwazin ne ba ni kaga shi wannan yaron bai a sabe ni a ko ka san hanya karo da goma ga zo rogo ya dai Asabin muna lafiya lafiya ya jama'a ni jama'a lafiya da Allah sannu ya an gwata ya ruwa alhamdulillah lafiya kuma da eh ai nan muke ko dai lafiya lafiya bismillah ina muka zai Allah sa dai alheri ne ba kwa zama lafiya ne ai yanzu haka ba eh yaya ne daga gona muke wanda muka zo daga gona ne ma to sai muka ce to mun san yanzu ko kana gona da safa da zamu huta muka ce kila kan ka dawo yanzu ba lalleko to uwa uwa ce Muhammad ga zoro goye ga uwa uwa aina nan uwa uwa ya kanta wajen ka to shine yace yana so saboda azumi eh yake son magana wai yanzu da kuka daga ina kuke ne yanzu daga gona miki ba ku hadu da Alhaji Mai Sule ba na mun gaba da shi ba mun ga sai an gama ko da rawani ya kai ai daga nan ya tafi to eh ai an kama komai da komai a kan tasa dai wani maganan kuku da kuka fara yanzu abu an riga a sun kama komai da komai tsakanin su ai ba wani zance ai daman ni anguwa ma zan tafi zan abu nan da wato an riga wata magana ne an riga an masa izini eh an masa izini eh to sai dai kuma to ai shi kenan Allah sai mu tashi sai sai mu tashi mutum ki ta fura a a Allah kuwa to ba su da kantaka me dauna kan gaskiya Allah Allah naka da manga kai wallahi ina cin gindin abin nan muna da matso ga labari ka matso sai ka dinga juya ka matsutsa ka ga yanzu abin da zamu yi mutuwar yawa ka ce eh ka ce ka da manga inda ke kula yan takarda mu ba in ban rubutu ba haka yake ka ji ko eh 10 da 20 zabi Allah wallahi ban fahimce ka ba fahimci to shine yanzu abin da zamu yi mu ga nan manga mu bashi dan wani abu to rubuta mana takarda ni malam dan haki na saki mai daki na ziza yake eh amma saki dai zamu dan kan mu daura kan mu koko a shari'a sai mu ci ne ya saki ta saki daya naji takas eh sai mu samu yaro mu bashi ya kai gidansu mu ce a kai maji dadi babanta naji kage dai kenan ko kage shi ma goro ne tunda mu goro ne Alhaji ko mu je mai masa lalata wannan bata auren ba mu ce mai unguwa ya ce ya fasa a wuri an fasa ka aika ka koma kudin ka yaro za ka dubo eh ko kuwa eh ka iya rubutu ai dan takarda da mun ai takarda ai ka zo tsiyewa ai mu ji da takarda yan boko ka san ko ai na rubutu suke ai da rubutu ce yake ko wani rubuta ba ku ko ina ruwanka au ka taka dama hannun ka kenan kai sa'a takarmin ka ka rubuta to dan haƙi zaka kuka rubuta a a mallan dan haƙi ka san dan ni mallan haƙi kaman gambo ai mallan dan haƙi zaka sani ni mallan dan haƙi ni mallan dan haƙi na saki mata ta ni saki mata ta Ziza saki daya saki daya in ta samu miji ta in ta samu miji ta aure ko kafin sallah ne abba kafin sallah ai bai wata uku ba ba ku kacin wannan ni dai sakin da shi ke da sunan mama ta tasa Ziza daga shi ke shi kuma Alhaji a aika gidan a ce ya fasa auren ai kama da kudin sa gusa zamu ji duk mun bata mashani kenan gaba da a gusa zamu take dai ko daya fita yawa an gama yanzu a tuni malam dan haki haki yawa su je su kwashi kaya ka ce su je maza su kike Kaga koda baya nan kan a ce me wannan an ji da kwashi kaya Allah wallahi mutuwar yawa kaka ce ai wato fasaha ta da nan akan mun gaya ma wallahi la ilaha illallah ai kaka da abu ni nake eh lauya zan yi ka san akwai wani abu ni wani kwashi kayan su duk yanzu to mu je mu samu wani yaro ba fa tashi sai aka ai gaban a yanzu tare za mu je ai ni zan baka ku je kai ku je go mu je mu haye gidan mai unguwa to ku je ba shi lera ga wani yaro eh ba shi lera sai biyu ka bai ku je ga ta kada kanna kallon ga kayar yawa bara ga kai ma yau yaka yaka ma yau ah au mai wani mutum duniya kaga
ke takardar nan kar ka ce injiniya in ka tafi ka ce da malam majidan ka san shi ai yawa majidan ina gidan mai gani ka ce gashi ni dan haki da ya baka da ka ba shi daman kar ka tsaya mai duba kace ka dawo in ka dawo guna ka zo ku baka mangoro ka san mai mangoro na yau ya yi yoza agwa mai yau mai wannan mujin duniya ba ka ga na gama da ina wannan take ni shi